إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa irin ta addinin musulunci, muna ƙara gode ma Allah mai girma da ɗaukaka, wanda cikin ikonsa da rahamarsa ya ƙaddara mana sake haɗuwa a wannan majalisi na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Yau muna 12 ga watan Ramadan shekara ta 1444 Hijiriya, bayan hijiran mahaifi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Wannan ya zo daidai da 3 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya. Idan ba manta ba, a jiya mun tsaya ƙarshen surati Shura, da haka yau insha Allahu ta'ala za mu tashi a farkon sura ta gaba. Sura ta gaba ita ce suratul Zukhruf. Wannan sura suratul Zukhruf makiyya ce. Idan an ce makiyya, ana nufin ta sabka kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Tana da ayoyi 89 saboda cikin wannan sura, kamar yadda za mu gani a nan gaba. Allah ya ce wa zukurfa wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayatid dunya wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Saboda wannan ne aka sanya mu wannan suna suratul Zukhruf. Sunanta na Zukhruf ya zo a masahif da kuma littafan tafsirai daban-daban, kamar tafsirin Imam Tabari da kuma tafsirin Alusi, duk haka suka ambaci wannan sura da wannan suna na Zukhruf. Ta fuskar jerinta a cikin Alƙur'ani ita ce sura ta 43 a cikin jerin surori na Alƙur'ani. Idan an faro lissafi daga suratul Fatiha, Baqara har zuwa inda ita ke, za a ga ita ce sura ta 43. A jerin sabka kuma ita ce sura ta 62 a jerin sabka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta sabka bayan suratul Fusilat, kafin suratul Dukhan. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, babban jigon wannan sura, babban jigon wannan sura, ma'ana babban saƙon da ke cikin wannan sura, sura za ta yi mana bayanin cewa mutane suna ƙyamar a kusar da wani aiki wanda al'adarsu ta saba da wannan aikin. Ma'ana al'ada ta mutane ko ɗabi'a ta ɗan adam shine duk abin da ya saba da shi yakan mai riƙo sosai, ta yadda duk wanda ya zo ya ce zai faɗa da shi, to za su yi faɗa da shi. Sannan kuma za ta nuna mana yadda shuwagabanni suke kiyaye duniyarsu, duk lokacin da suka ga wani tsari ya zo zai faɗa da tsarin shugabancinsu, to za su yi ƙoƙari su ga cewa sun kiyaye wannan shugabancin nasu, don kada su yi asara abin da suke samu na amfani daga wannan shugabanci. Bayan wannan akwai sauran ƙananan maudu'ai wanda wannan sura dai tana karantar da su. Yana daga ciki surar za ta karantar da mu bayanin cewa Alƙur'ani mai girma littafi ne wanda Allah ya sabkar, sannan kuma mu'jizarsa ta tabbatar da tabbatar da gaskiya da gargaɗin masu bijire masa. Sannan wannan sura
za ta ba mu labarin rushe bautar duk wani abun bauta wanda ba Allah ba ko mai matsayinsa da ko martabarsa. Sannan za ta dan ba mu labarin al'ummomin da suka gabata da yadda Allah subhanahu wataala ya halakar da su, wanda sai kare manzanninsu don wannan ya zama wa'azi gare su kar su ma su aikata irin wancan karetawa da waɗancan al'ummomi magabata suka aikata. Wannan kaɗan kenan daga cikin abin da za mu ji a cikin wannan sura mai albarka, suratul zukhruf. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana jagora, ya haskaka mana, ya ba mu ikon fassara ta gwargwadon abinda Allah subhanahu wataala yake nufi da ayoyinta da kuma ma'anoninsa. Allah ya mana jagora. Bismillah. Allah subhanahu wata'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce hamim. Waɗannan harufa guda biyu Allahu a'lamu bi muradihi bihi, Allah ta'ala shi kadai ya san abin da yake nufi da su, domin bai zo a cikin sunna ba, bai zo a cikin alkur'ani ba, ko a cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani bayani wanda yake nuna abin da suke nufi. Da aka fassara magabata Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, duk idan ya zo kan irin waɗannan harufa na alkur'ani haka yake cewa Allah ne ya san abin da yake nufi da su. Da aka ba wanda zai iya gaya maka abin da suke nufi. Amma kamar yadda muke bayani kullum idan mun zo kansu, idan mun kalle su za mu ce wannan ha'un ne, wannan mimun ne. Mun san ha'un tana daga cikin huruful ijaiya, mimun ma mun san haka. To bayan wannan abin da aka sani ba wani bayani kuma wanda za a iya maka fiye da wannan din. Allah ya ce wal kitabil mubin, ay alqur'ani littafi ne wanda yake almubin, mai ɗauke da bayanai, ai almuzhiru dariqul huda, wanda yake ɗauke da bayanai na hanyoyin da za a bi a samu shari'a. Wa ma yahtaju ilayhi min ash-shari'a, da kuma duk abin da mutum yake bukata na shari'a. To alqur'ani dai yayi wannan bayani, duk abin da ake bukata dan a tafiyar da rayuwa ta al'umma, dan mutum ya tafiyar da rayuwarsa shi kadai, alqur'ani yayi wannan bayanin. Alqur'ani yayi wannan bayanin, mun fahimta? To sai Allah ya ce mai gaba, inna ja Allah qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Allah ya ce inna ja Allah qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Inna ja Allah, Allah ce lalle mu mun sanya shi, shiwa shi alqur'ani, qur'anan arabiyyan, ya zama wani littafi abin karatu wanda aka sabkar da shi da harshen larabci, ay bi lugatil arabiyya, la'allakum ta'qiluna, dan ya zaman to cewa za ku iya hankaltar ayoyinsa, za ku iya fahimtar ma'anoninsa da abin da Allah yake nufi da ayoyinsa. Kun ga wannan ya nuna mana cewa alqur'ani balaraban littafi ne da larabci aka saukar da shi. Allah subhanahu wataala ya zaɓi harshen larabci a cikin harsunan duniya saboda harshe ne wanda yake cike da fasaha da balaga da azanci na magana, harshe ne wanda yana da yalwar kalmomi ta yadda duk abin da ake so a bayani za a iya samu a cikin harshen, ba sai an ɗauko aro daga wani harshen na waje ba. To saboda wannan dalilin sai Allah ya zaɓi alqur'ani ya sabkar da shi da larabci
dan a iya fahimtar ma'anonin sa. Kaga wannan yana nuna muhimmanci da kuma wajibcin koyon harshen Larabci. Domin Al-Qur'ani risala ce, saƙon Allah ne zuwa gare mu. To kaga saƙon Allah kuma yana buƙatar a fahimce shi a ji me Allah yake cewa. To idan kuma baka jin yaran, kaga ba za ka iya fahimtar sa ba. Da haka Al-Qur'ani littafi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya sabkar da shi a cikin harshen Larabci. To bayan nan sai Allah ya ce mi wa innahu fi ummil kitabi ladaina la aliyun hakim. To bayan da Allah ya mana bayanin cewa Al-Qur'ani an sabkar da shi da harshen Larabci, to kuma sai ya faɗi matsayi da ɗaukaka Al-Qur'ani a wurinsa da kuma wurin mala'iku al-muqarrabun. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa innahu, kuma lalle yadda al'amari yake, shi Al-Qur'ani tabbatacce ne fi ummul kitabi, a cikin ummul kitab. Ummul kitab anan shine lauhul mahfuz, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya bayyana a cikin suratul buruj, bal huwa qur'anun majid fi lauhin mahfuz. Fi lauhin mahfuz, lauhul mahfuz wani babban allo ne wanda anan ciki Allah ya rubuta komai, komai Allah ya rubuta shi a ciki. To a ciki ma Al-Qur'ani an rubuta shi a cikin wannan lauhul mahfuz ne. Mun fahimta, kamar yadda ya ƙara fito da abin fili a wata ayar, Allah ya ce innahu laqur'anun karim, sai ya ce fi kitabin maknun. Kitabin maknun anan shine lauhul mahfuz, sai ya ce la yamassuhu illa al-mudahharuna, ba masu taɓa wannan littafi sai mahatsarki, su ne mala'iku. Sannan a wani wuri ya ce kalla inna ha tazkira faman sha'a zakara, sai ya ce fi suhufin mukarrama marfu'atin mudahara bi aidi safara kiramin barara. Kaga nan duk Allah yana bayanin wannan allo lauhul mahfuz. A nan ne mala’ika Jibril yake zuwa sai ya ɗauko iya adadin da aka ce ya kawo manzan Allah. Idan zai kawo manzan Allah wahayi, sai Allah ya ce masa ya tafi lauhul mahfuz ya ɗauki aya ta kaza zuwa aya ta kaza. Sai mala’ika Jibril sai ya je ya ɗauko daga cikin lauhul mahfuz sai ya zo ya kawo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ce shi Al-Qur'ani yana nan a cikin ummul kitabi, ay lauhul mahfuz, shine lauhul mahfuz. Sai Allah ya ce ladaina la'aliyun, littafin nan Al-Qur'ani Allah ya ce a wurinmu la'aliyun, littafi ne madaukaci. Alal kutubi qablahu, akan sauran littafan da suka zo kamin shi, ya ɗaukaka sama da sauran littafan da Allah ya sabkar kamin Al-Qur'ani. Al-Qur'ani shine littafin Allah na ƙarshe, kamin sa ya sabkar da waɗansu littafai din. To sai Allah ya ce a cikin littafan nan da Allah ya sabkar duka, Al-Qur'ani shine mafi ɗaukaka a cikin su. Sannan kuma hakimun, littafi ne wanda yake cike da hikimomi, ay zu hikmatin baliga, akwai hikimomi cikin Al-Qur'ani. To kaga wannan shine matsayin Al-Qur'ani mai girma a wurin Allah, ma kaji matsayin Al-Qur'ani a inda yake rubuce a can ma lauhul mahfuz. Allah ya gaya mana ma ba masu taɓa shi sai wanda suke masu tsarki. Wannan bayanan Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya ce yana daga cikin dalilan da ya sa waɗansu malamai suka tafi akan cewa ba a tafi Al-Qur'ani sai da tsarki, domin kaji matsayinsa ma a wajen mala'iku. Allah ya ce ladaina la'aliyun, Al-Qur'ani din kenan. Can bayan kuma ya ce fi ummul kitabi, da haka Al-Qur'ani yana da daraja, Al-Qur'ani yana da girma, wajibi ne ga duk musulmi ya girmama Al-Qur'ani ta hanyar karanta shi
da kuma yin aiki da abin da ke cikin sa da kuma kulawa da shi wajen tsarkake shi da aje shi wuri mai tsarki da aje shi wurin da yake zai samu girma shi yasa ya daina cikin ladubban alqur'ani wanda malamai suke ambatawa cewa ba a dora wani littafi saman shi sai idan alqur'anin ne kuma koda littafin alqur'ani mai tafsiri to ba za ka dora shi saman alqur'anin da yake matani ne ba domin shi wancan tafsirin akwai manganin malamai sun shigo ciki shi kuma alqur'anin da yake matani manganin Allah ne tsantsa a ciki to duk wannan yana kadan daga cikin ladubban alqur'ani saboda matsayin sa a wurin Allah to babban girmamawa ga alqur'ani kuma shine yin aiki da abin da yake ciki Allah ya ba mu ikon kulawa sai Allah ya ce mi afa nadribu Allah subhanahu wata'ala ya ce afa nadribu an kumu dhikra safan an kuntum qauman musrifin Allah ya ce afa nadribu an kumu dhikra Allah ne yana magana da kafiran Makka ne Allah yake cewa da su yanzu shikenan ku kafiran Makka afa nadribu an kumu dhikra sai mu kame daga barin sabkar muku da alqur'ani adh-dhikra anan ay alqur'an sai mu daina sabkar da wahayinmu sai mu yanke safhan mu yanke sabkar da alqur'ani da wahayinmu an kuntum qauman musrifin dan ku kun kasance mutane masu banna kun kasance mutane mushrikai wannan kawai sai ya zama dalilin da za a ce a daina kawo muku alqur'ani wannan ba zai zama dalili ba duk da fajircin naku da shirkar taku haka za a ci gaba da sabkar muku da alqur'ani wanda zai yi imani ya imani wanda kuma bai da rabin imani ya kin imani da shi amma dai wannan kawai ba zai sanya a kyale ko ba a kisafkar muku da alqur'ani kaga wannan gai daidai da abinda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratul qiyama aya hasabul insanu an yutraka suda yanda shi mutun yana tunanin sai kawai a bar shi haka nan ba wani wahayi ba ayi kaza ba a bar kaza ba dokoki daga wajen Allah dan shi yana yin saban Allah dan shi yana shirka sai a bar shi haka nan Allah ya ce ba za a bar mutun haka nan ba lalle sai an sabkar mai da wahayi sai an gaya mai Allah ya ce sai an gaya mashi annabi Allah ya hada in ya so ya bi in ya so kar ya bi amma dai sai an sabkar mai da hujja sannan kamar yadda aka sabkar ma al'ummomi wanda suka zo kafin al'ummar manzon Allah ai su ma an sabkar musu kafircin su da shirkar su da tsaurin kansu bai sa Allah ya janye wahayin sa ba to akan al'umma annabi Muhammad kuma ba za a fara haka ba mun fahimta to sai Allah ya ce bi gaba wa kama arsalna min nabiyyin awwalina Allah ya ce wa kama arsalna min nabiyyin fil awwalina kuma yo manzanni nawa ne muka tura zuwa ga al'ummomin su fil awwalina a cikin jama'u na farko a cikin mutanen farko nawa aka tura ay fil umami qablakum cikin al'ummomin da suka zo kamin ku Allah ya tura annabawa da yawa kafin alqur'ani ya gaya mana a wurare da dama cewa Allah subhanahu wataala ya tura manzanni kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa laqad arsalna min qablika fi shiyal awwalina fi shiyal awwalina al'ummin da suka na farko mun tura musu da manzanni wannan a cikin suratul hijri ne sannan a wani wuri Allah ya ce summa arsalna rusulana tatara mun turo da manzannin mu wa laqad arsalna fihim munzirin ولقد بعثنا في كل امه رسولا ان اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت duk wannan ayoyin suna bada labarin cewa Allah ya turo da manzanni a al'ummomin farko kafin al'ummar manzan Allah ita ce al'ummar karshe an tura annabi Nuhu an tura annabi Salihu annabi Hud haka duk Allah ya tura manzanni ashe kenan da manzan Allah ya fito ya ce Allah ya aiko shi ba shine farko ba kafin sa wadan sun ce an aiko shi mun fahimta Allah ya ce mi wa ma yati min nabiyyin illa kanu bi yastati Allah ya
ce wa ma yatihim min nabiyyin illa kanu bihi yastahzi'una wa ma yatihim babu wani annabi min nabiyyin da ya je ma wata al'umma cikin annabawan da muka tura din illa kanu bihi yastahzi'un face sai al'ummar sa sun masa izgili sun kasance masu yin izgili dangane da sakon da aka aiko shi da shi to kun ga anan kamar Allah yana lallashin manzon Allah ne Allah yana ce masa kai hakuri ya kai annabi Muhammad ai mun turo da manzanni da yawa kamun ka duk annabin da muka tura mutanen sun masa izgili dan haka kai ma izgilin da ake maka a yau kai hakuri amma wasu annabawan kamun kai dan karka samu damuwa yi hakuri ka ci gaba da wa'azinka har Allah ta'ala ya hukunci tsakaninka da mutanen da aka aiko ka a cikin su amma wannan kar ya sanya ka samu damuwa domin waɗansu annabawan ba da muka turo a kamunka mun sun an masa izgili su ba annabi Musa ba irin izgilin da ba ya masa ba amma hakuri yayi ya ci gaba da da'awar sa mun karanta can baya cikin suratul ma'ida suratul ali imran irin wahalar da annabi Musa ya sha cikin mutanensa izgilin da suka dinga yi masa akwai lokacin da suna cikin dimuwa Allah ya dinga saukar musu da abinci daga sama abincin ma kuma kaji yan shila da wata abu ana ce mata darba haka suka dinga saukar daga sama sai dai su ci su koshi su sha ruwa amma saboda izgili mai suka cewa annabi Musa cewa suka yi ba su son wannan su sun fi son a ba su albasa a ba su alayyahu sai kwana su ci to kaga da annabawan da suka zo an musu izgili to shine ake faɗa wa manzon Allah ya haƙuri izgili kam annabawan farko ma an musu to shi ma za a yi mai kenan kuma yau duk lokacin da ka riƙe addini da ƙarfi to sai an maka izgili sai an maka izgili sai dai kai haƙuri haka hanyar take Allah ya shirye da mu to Allah ya bada labarin cewa su waɗannan al'ummi da suka yi wa annabawansu na farko izgili Allah ya halakar da su da aka yi haƙuri su ma mutanen ka Allah zai ɗauki mataki a kansu Allah ya ce fa halakna ashadda min Allah ta'ala ya ce fa'ahlakna ashadda minhum badashan wa madha mathalul awwalina fa'ahlakna ashadda minhum badasha Allah ya ce mun halakar da waɗanda su ne suka fi tsananin ƙarfi min qaumika sama da al'ummarka al'ummarka yanzu wanda suke ma izgili suna kafircewa to a baya an yi al'ummomi wanda sun fi su tsananin ƙarfi amma duk ƙarfinsu ba su gagara Allah ba Allah ya halakar da su to mutanen ka yanzu sai su gagara Allah a kaga ba za su gagara Allah ba da haka Allah ya ce mun halakar da al'umman da sun fi al'ummar ka tsananin ƙarfi wa madha mathalul awwalina haka suka wuce suka zama misali ga 'yan bayansu sai dai a ba da labari a ce da an yi wata al'umma ana ce musu samudawa Allah ya halakar da su an yi wata al'umma da ana ce musu adawa Allah ya halakar da su an yi wani mutum mai tsananin ƙarfin mulki ana ce masa fir'auna yana ina ya wuce ya zama tarihi in sai dai a ba da tarihinsa to don haka Allah ta'ala ya gama da waɗannan al'ummomi wanda suka yi wa annabawansu izgili suka ƙi yin imani lokacin da annabawan suka zo musu da wa'azi don haka kai ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka yi haƙuri Allah mai girma da ɗaukaka zai ɗauki mataki a kan al'ummarka wanda ya dace da ita Allah subhanahu wa ta'ala ya jawo hankalin kafirin makka a wurare da dama a cikin alkur'ani cewa su ɗauki izina daga al'ummomin da suka wuce yadda Allah ya musu
har ma a wani wuri Allah ce wa mutanen Makka yake su je mana su tafiya a bayan ƙasa su ga yadda waɗancan ƙarshen su ya ƙare afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablihim Allah ce kanu akthara minhum wa ashadda quwwa ba za su tafiya ba su ga garuruwan samudawa su ga garuruwan adawa waɗannan mutanen sun fi su ƙarfi sun fi su ƙarfin makamai sun fi su ƙarfin jiki amma ba su gagara Allah ba Allah ya halakar da su to su ya za su gagara Allah kenan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana cin albarkacin addu'ar da manzon Allah ya yi manzon Allah ne ya roki Allah ta'ala cewa duk abin da al'ummar shi za ta yi yana roƙon Allah kada a halakar da ita halakarwa ta gaba ɗaya Allah ya karɓi wannan addu'ar shi yasa ga har yanzu al'ummar tana nan ba a halakar da ita gabaki ɗaya ba sai dai har haka din Allah ta'ala yana sabkar da azabar shi da gargaɗinsa amma ba a yin umumi a gama al'ummar sai dai ana iya samun wani yanki na al'ummar Allah ya halakar da su wani yanki Allah ya saukar musu da azaba gashi nan ana ta yi kuma wani wuri ai girgiza ƙasa wani wuri ai guguwa ta zo ta yi fata-fata da garin wani wuri ai ruwan sama ya ambaliya kaga an yi ya kashe mutane da yawa an yi asara ta dukiya amma dai a ce al'ummar gaba ɗayanta an yi gaba da ita muna cin albarkacin addu'ar manzon Allah amma adawa da suka yi su gaba ɗaya aka shahe su samudawa ma gaba ɗaya ne fir'auna ma kuna kallo gaba ɗaya ne da shi da mutanensa to amma mu annabi ya yi addu'a sai kowa ya je lahira ya iske abin da ya aikata da haka mu ƙara gode ma Allah amma ko mu ƙara shiga taitayinmu domin kun ga duk laifin da wata al'umma ta yi aka halakar da ita yanzu ba laifin da ba a yi a cikin wannan al'umma al'ummar annabi Lut bayan shirka mai laifin da suka yi suna da shi shi ne laifin luwaɗi namiji ya je wa namiji wannan ya sanya Allah ta'ala ya halakar da su yanzu ana shirkar namiji na je wa namiji ko har ma a yanzu wannan zamanin duniya tana ganin ta yi ci gaban da namiji yana iya auren namiji kusa akwai wuraren da an yadda a doka ma namiji ya auri namiji kuma saboda lalacewar duniya wai har irin waɗannan ma'auratan akwai ƙasashen da aka ba su dama suna ya ɗauko yara su adoptin ɗin yara su kawo cikin gida su rene su a matsayin ƴaƴansu yaro ya tashi ya ga baban shi namiji ne kuma ba mashi ma namiji alhali su kuma ba irin wannan tadowar aka yi musu ba su namiji da mace ne suka tayar da su to kaga wannan bannar ai irin ta mutanen annabi Lut ce kana ma iya cewa har ma wannan kila ta wuce ta wacce ashe kaga idan da ma'aunin da aka halakar da mutanen annabi Lut shi za a aiki da shi aka mu ma da an halakar da mu mutanen annabi Shu'aibu bayan shirka laifin da suka shahara da shi shine tauye mudu tauye abun awo sawawan sikeli ne ko ma'auni ne yanzu menene ba a tauyewa ba abin da ba a tauyewa su kaga idan da za a yi musu hukunci da za a yi mana hukunci irin da waccan mutanen mu ba da sai a ce a halakar da mu to amma Allah subhanahu wataala ya kyale wannan al'umma kowa ya abin da zai yi sai ya je lahira sai a kama shi da wannan laifin Allah ya shirye da mu to sai Allah ya ce mi gaba wala yansa'tahu man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna qalaqahunna al-'azizul 'alim Allah ta'ala ya ce wala yansa'tahu man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna khalaqahunna al-'azizul 'alim to su kafiran makka sun san Allah domin sun yi imani da rububiyya duk wannan ayyuka wanda muke cewa Allah kadai ke yin su kafiran makka duk sun yadda Allah ke yin su
ko gumakan da suke bauta ma ba su yadda suke yi ba sun san Allah ke yi tauhidin da ba su yi ma Allah ba shine tauhidi na uluhiyya na bauta ma Allah shine suka ce ba su yadda ba amma tauhidi na rububiyya wannan sun yi imani da shi shine anan Allah yake gaya mana wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna khalaqahunna al-azizul alim Allah yace wala in sa'altahum kuma wallahi idan da zaka tambaye su su kafiran makka ka tambaye su ka ce man khalaqa as-samawati wal arda shin wai wani ne ya halicci samai da kasa din nan Allah yace la yaquluna wallahi da sun ce maka khalaqahunna wanda ya halicce su shine al-azizu al-alim shine wanda yake al-aziz mabuwayi al-alim wanda yake masani ay khalaqahunna Allahu zul izza wal ilm suna nufin a wanda ya halicce su shine Allah ma'abocin buwaya da ilimi to kaga sun bada amsa sun ce Allah ne ya halitta to kaga su sun yadda da tauhidi na rububiyya kenan dama shi tauhidi malamai suna kasa shi gida uku ne akwai tauhidin rububiyya shine ka kareta ubangiji a ayyukansa kashewa halittar sammai halittar kasai saukar da ruwan sama rike ruwan sama bada lafiya bada arziki kaga wannan duk ayyuka ne Allah ke yi to ire-iren waɗannan ayyukan ka kareta Allah ta'ala a cikin su shi ake cewa tauhidin rububiyya duk wanda ya ji cewa Allah yana yin wani daga cikin waɗannan ayyukan to ya zama mushriki ya hada Allah da wani a wajen rububiyya tauhidin uluhiyya shi kuma tauhidi wajen ibada sai tauhidi na sunaye da siffofin ubangiji to su kafiran makka wannan ya nuna mana sun yadda da rububiyya amma ba su yadda da uluhiyya ba wannan kuma shi ya maida su kafirai ashe dan mutum ya yadda da rububiyya bai yadda da uluhiyya ba baya zama musulmi sai ka yadda duka biyun ka yadda da rububiyya ka yadda da uluhiyya mun fahimta to bayan da Allah subhanahu wataala ya bamu wannan labarin idan za a tambaye su ga abin da za su ci sai ya ci gaba da kawo mana siffofin sa shi Allah din dan mu gane shi mu kuma fahimci shi ne wanda ya cancanci abota ba Allah ya ce mi allazi الذي جعل لكم الارض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون sai Allah ya ce allazi shi Allah nan shine ja'ala lakum al-ardha mahadan wanda ya sanya muku kasa ta zama shimfida aka shimfida kasa kun ga ta nan flat ko ba haka ba nan muke gidaje nan muke gona nan muke lambu nan muke komai na rayuwarmu Allah ne ya shimfida ta haka kamar shimfida aka sa duwatsu aka kafe ta dan kada ta yi rawa da mu ko ta yi tsalle da mu to Allah shi ne ya wannan waja'ala lakum fiha subula sannan ya sanya muku hanyoyi a cikin ƙasa din ya sanya muku hanyoyi nan hanyoyi ana nufin turuqan hanyoyi yanzu daga nan in za ka tsina ka san hanyar da za ka bi wa ya sa wannan hanyar Allah ne in za ka kado ka san inda za ka bi in za ka mani ka san inda za ka bi to haka Allah ya sanya hanyoyi ga suna a bayan ƙasa wanda suka yi connecting mutane da mutane yanzu wanda zai tafi ka tsina in yanan sai a ce a'a ba nan za ka yi ba ko sai a ce zo ka yi nan wurin to Allah ne ya sanya wannan Allah ya ce Allah ya haka la'allakum tahtadun dan ya zamanto kun shiryi zuwa iraren da kuke nufin zuwa a tafiye-tafiyenku in za ka tsina sai ka bi nan in za ka bi mi sai ka yi nan in za ka mani sai ka yi nan Allah ne ya muku wannan bayan nan wa wallazi wallazi nazzala minas samaa'i ma'an bi qadarin fa
والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون. الله يشي والذي نزل من السماء ماء كما الله نن شيني وندي سبكر مكو دغا سما دروا سي الله يشي بقدر أي بقدر حاجتك إليه ورغلن بقاتركو wannan ba ni'ima bace ba sai ai ruwa daidai bukatar mu in akai sai a dauke sai a kwana biyu ba a sake yi ba saboda me cikin kwana biyun nan kila ba ba bukatar ruwa bayan kwana biyu kuma sai ya sake dawowa idan kuma ana tsananin bukatar ruwan sai a sake shi ai tai wani lokaci sai a awa biyar ana ruwa gwargwadon bukatar mu yanzu kuna ji da za a zo misali a balle da ruwa a yi sati uku ana ruwa bai yi kare mu ba ya yi kare mu amma ruwan sai ana yi mana shi daidai bukatunmu Allah ya ce fa'ansharna bihi baldatan maita da wannan ruwan ya sabka kuma sai mu rayar da kasar da ta can ta mace yanzu in ka je gonaki duk matattu ne kasar ko ba haka ba yanzu ko kaje kayi harami ka sa masara za ta fito saboda me kasar ta mutu yanzu amma da an yi ruwa na daya aka sake yin ruwa aka yi ruwa daidai wanda ya isa shuka da kaje aka yi shuka bayan wani lokaci me za ka gani sai ga ta rayu kuma yanzu ta rayu ita kasar sai ga masara ta fito dawa ta fito gero ya fito gyada ta fito ciyawa ba ta fito sai ga gona ta yi tsanwa shar yanzu rai ta zama mai rai kenan to Allah ne yake yin haka kullun ina ba da misali shi manomi lokacin da ya je gona ya je ya bude ƙasa ya kawo masara ƙwara uku ko gero ya zuba a ciki ya rufe ya gama da shi ko bai gama ba yanzu waye zai fito da wannan masarar manomi ke fitowa da ita ba manomi ke fitowa da ita ba Allah ne yake fitowa da ita Allah ya ce to kadhalika kaga yadda masaran nan take fitowa in an yi ruwa bayan da ƙasa ta mutu amma yanzu ta zama mai rai ta fito da masara ta fito da gero to kamar yadda kaga an fito da dawa ko gero dinnan lokacin da aka shuka su to kurajuna min qurubin quburikum ahyanan wata rana kamar haka ne kuma za a fito da ku daga cikin kaburburan ku kamar haka ne za a fito da ku daga cikin kabari kowa ya fito wani ya yi shekara barkatai Allah kaɗai ya san iya shekarun da ya yi a cikin ƙasa amma ranar nan kowa zai fito daga cikin kabarinsa yadda kaga Allah yana rayar da gonakai bayan da sun mutu to haka Allah zai rayar da mutane bayan da sun mutu da an yi busa kawai mutane za su dinga fitowa daga cikin kabarinsu Allah ya sa mu cika da imani to bayan nan sai Allah ya ce mai wallazi khalaqal azwaj Allah ya ce wallazi khalaqal azwaj kullaha waja'ala lakum min al-fulki wal an'ami ma tarkabun Allah ya ce wallazi khalaqal azwaj Allah nan kuma shine wanda ya halicci al-azwaj ay al-asnaf ya halicci komai jinsi biyu ko aure kun fahimta kullaha komai haka Allah ya halicce shi namiji da mace akwai abin da yake shi da na'am akwai wani abu wanda yake shi ɗaya bai da jins bai da macen shi sai Allah ku to Allah ne ya wannan tsarin kaga wannan ilimin cewa komai bibiyu ne shekara dubu da ɗari hudu da ta wuce
alqur'ani yazo da shi. Amma discoveries na sciences duka yau shi ne suka gano cewa komi biyu ne ba daidai ba, amma shekara dubu alqur'ani yayi wannan bayani cewa komai da kake gani kwara biyu ne, haka Allah ya halice shi, wallazi khalaqal azwaja kullaha. Sai Allah ya ce waja'ala lakum minal fulki, sannan kuma Allah mai girma da daukaka shine ya sanya muku, ma'ana ya samar muku da jiragen ruwa, ai as-sufun, jiragen ruwa, wal an'am, da kuma dabbobi irin wanda ake hawa, matar kabula wanda kuke hawa in za ku yi tafiye-tafiyenku. A wancan lokacin means of transportation na wancan lokacin su ne waɗannan dabbobin, raƙumi ko raƙuma galibi su aka fi hawa ko da su ake tafiye-tafiye a wancan lokacin. Duk tafiye-tafiyen da aka yi tsakanin ƙasashen Larabawa da ƙasashenmu na nan duk ta hanyar raƙumi aka yi. Za a ga an bi da raƙumi cikin Sahara har a je ƙasashen Larabawa a ɗauko kaya irin na can, a biyo ta Sahara a zo da su har Kano a aji. Ka ga da raƙuma aka yi wannan, to Allah ta'ala shi ne ya hore muku raƙuma, sannan a wancan lokacin ga jirgin ruwa, sai a hau a yi tafiya daga wannan gari zuwa wancan gari, daga wannan ƙasa zuwa wancan gari. Allah mai girma da ɗaukaka shi ne ya hore muku waɗannan ne'imomi na ababen hawa don tafiye-tafiyenku. Allah ya ce mai litastawu ala zuhuri, litastawu ala zuhuri thumma tastawu ni'mata rabbikum idha stawaytum alayhi wa taqulu subhanallazi sakkara lana hadha Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da tastawu ala zuhurihi summa tadhkuru ni'mata rabbikum idha stawaytum alayhi wa taqulu subhanalladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrini. Allah ya ce da tastawu ala zuhurihi, ba ya ce ya halitta mana raƙuma ba da dabbobi don mu hau mu tafiye-tafiye, sai Allah ya ce litastawu ala zuhurihi, don ku daidaita ala zuhurihi a saman bayan raƙumin, ko ita dabbar da za ku hau ɗin, ma'ana lokacin da za ku yi tafiya ɗin kuna tattaruwa a saman bayanta, bayan kun hau kun daidaita, summa tadhkuru ni'mata rabbikum, Allah ya ce to a wannan lokacin sai ku tuna da ni'imar da Allah ya muku. Idha stawaytum alayhi, idan kun daidaita kun hau kun zauna bisa, wa taqulu, sannan sai ku ce subhanalladhi sakhkhara lana hadha, sarki ya tabbata ga Allah wanda ya hore mana wannan, wa ma kunna lahu muqrini, lalle mu wa mu kasance masu iko ne akan haka ba in ba dan da Allah ya hore mana ba. Yanzu ya zaya ka juya raƙumi in ba dan horewar Allah ba, amma sai ga dan yaro dan karami dan shekara 10 yana mi yana jin raƙuma 100 suna bin sa, in yayi dama su yi dama, in yayi hagu su yi hagu. Horewa ce ta Allah, da Allah bai hore ba bai yiwa mu sarrafa su haka. Mun gane, to wa inna ila rabbina la munqalibun, kuma lalle mu masu komawa ne zuwa ga Ubangijinmu. To wannan shi ne abinda Ubangiji ta'ala yake faɗa a nan, sannan ya zo a cikin sunna cewa wannan abinda mutum zai faɗa, wata ƙununa bi alsinatikum dhalika jami'an bainal qalbi wal lisan, wannan abinda aka ce summa tadhkuru ni'mata rabbakum idha stawaytum alayhi
wata ƙulu to fadan nan za ku fada a zuci za ku fada da harshen ku shine lokacin da mutum ya hau dabba to ana son idan ya hau ya daidaita a saman dabbar ya ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun mun fahimta Malam Abubakar Gumi a tafsirinsa ya ce fahada khasun bidabba amma wannan zikirin ya keɓanci dabba ne kawai domin akwai zikiri na hawa abin hawa to idan dabba ce za ka hau jaki za ka hau doki za ka hau raƙumi za ka hau sanuwa to lokacin da ka hau ka daidaita bisa bayan wannan dabbar to ana son ka faɗi wannan kace subhanallazi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun amma yace amma safinatu fa yaqulu fiha amma idan jirgin ruwa ce mutun ya hau to sai yace bismillahi majriha wa mursaha nan kuma abinda zai fada anan ويلحق بالسفن السيارات سنة أنا رسكر دا موتوشي دا كيوكونا دا بابرا دا جرجين سما دا جرجين كسا دا جرجين روا هنا إذا موتا چيكاو هكذا كتي بسم الله مجريها ومرساها إذا ماشين نيما هكذا كتي كوكي كيني كاو تو هكذا كتي بسم الله مجريها ومرساها amma idan dabba ce ka hau to nan kuma sai kace subhanallazi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalib mun fahimta wannan ya zo a cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya hau dabba zai yi tafiya to idan ya daidaita saman bayan dabbar to yana karanta irin wannan addu'ar a lokacin da ya daidaita to kun ga shi addinin musulunci addini ne wanda ya koya mana komai hatta zikiri wanda mutum zai yi a lokacin da zai hau abin hawa ko zai hau mota ko zai hau mashin ko zai hau keke akwai zikiri na musamman wanda ake yi a wurin ba kawai haka nan ake hawa abin hawa ba a tada a ci gaba da tafiya kuma anan koda kai fasinja ne koda ba kai zaka tuka ba zaka yi wannan addu'ar lokacin da zaku shiga motar ku tafi ko lokacin da zaka hawa mashin din ku tafi Allah ta'ala ya sa mu dace kina gani anan ya kamata mu tsaya saboda lokaci dan Allah ya kai mu gobe sai mu tashi aya ta 15 kenan insha Allah ta'ala abinda muka faɗa ne daidai Allah shi ba mu ladai kuskuren da muka yi kuma Allah shi mana afuwa shi yafe mana baki daya Allah ka nuna mana gaskiya ce ka ba mu ikon binta ka nuna mana ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata fa subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin